A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Don uwa masu sauraron mu yau wannan rana wadda zai 28 ga watan 4 shekara 2026 muna kuma bisa ga littafin nan da muke kira Nijar a yau dan ƙara yin bayani kamar da sun ka bukaci ai musu sai bisa ga kabilar da ake kira Bol wadda muke kira Bararogi. Ma'anar Bararogi shine kabila ce cikin kabilun Fulani, saboda su ne kabilun da sun karade Afirka kuma sun karage kowace kabila ta hillanci shigo cikin Afirka. To saboda haka mun ka ce mun ita kasar Nijar a cikin wanga littafi kaga hoton suran Nijar, kaga kuma hoton kabilolin Nijar ga sunan nan guda tara an ka tabbatar da su ga su wanda an bayyane, amma guda 11 na saboda waɗansu an ka dunkule an ka sanya da cikin waɗansu wanda za mu muku bayani ya an kai sun ka shiga cikin waɗansu. Saboda haka ga sunan guda 11 sai mu shi ma guda tara. Na farko dai sai an ka ce akwai kabila da ake kira Hausa. Lokacin nan sai an ka nuna akwai ta biyu, akwai kabila da ake kira ma'ana Tubu shine Tubawa. Akwai kabila ta uku da ake kira Kanuri wanda ake kira bare-bari da harshen Hausa. Ana cikinsu akwai Manga, akwai wanda ake kira abin da ake kira Guduma da dai sauransu. To nan ne an ka samu sauran kabilu sun ka shiga. Lokacin nan akwai kuma wadda muke kira Tamajat. Tamajat din nan suna 4 gare ta. Akwai Tamajat da larabci ne, akwai Kaila da larabci na, akwai Dawariku duk larabci na. waɗanga sunaye na da ake kira na buzaye waɗanda ake kira jajaye ga sunan waɗanda mun ka faɗi. Dawariku in mutum ya sani wa Kailu da Kainu au Tamajat au Tarat, haka an ka rubuta su ga sunan ga cikin littafin da ake kira Nijar a yau. Kenan mutum na ita ya karanta ya gani. Lokacin nan bancin su sai an ka ce akwai kabila da ake kira Songai. Da uku wadda ya wuce sai wadda muke kira Zarma. Daga Zarma sai abin da muke kira Bol, ma'ana Bol ko kuma Bol, ma'ana su ne ake kira ma'ana Bararogi, su ake kira Bol. Ma'ana kenan kaga babu zancen hulful da nan ga littafi, ba a rubuta hulful da ba. Ina son mutane don su gane abinda an ka rubuta ga littafi shine wajibin duk wanda ya karatu ga karanta, ko da an kai ga gaban shari'a za ka gwada ma alƙali ga inda ka karanta. Saboda cikin wanga littafi da ake kira Nijar a yau, shi abinda sun ka rubuta Bol sun ka rubuta, sun ka ce su akwai ma'ana Bol shine waɗannan hillani wanda ga sun wajen da gwada sauransu. An ce sun daɗe ƙasashen Afirka, su ne kamar hillani na farko waɗanda ya kasance a nan sun ka abu. To saboda haka da su masu bi musu sai Larabawa. Wani na ƙarshe sai an ce akwai kabila da muke kira Gurmance, waɗanda kuma ga sunan kowa riga ya san su. Kenan waɗanda guda tara su ne an ka bayyana kabilu guda tara na Nijar. Waɗancan uku da muka ce muku kamar su Guduma da sauransu cikin kabilun bare-bari na, sauran kabilu suke waɗannan. Yasa sunansu ba haka ya karatun dai ba karatun tarihi kai waɗansu ma ba san da su ba. To kai suna 11 kabila 11. To haka muke fatan da cewa dan mutane su gane kun ga surar ƙasar Nijar da kominta ko kilomita daga gari kaza zuwa gari kaza wanga littafi ya sanya. Ya fara sanya ga gari ga waɗanda sun ka fara sarauta ga inda ta tashi, kamar kan ɗauki ce muku sarki da an kai na Doso wanda an na farko wanda ake kira Zarmakwai Taguro din nan. An nuna cewa daga karnin da ya fara sai da ya zo karni na 20 fami guda ne ga sarauta na. Daga karni na 20 na an ka canza kuma wani Zarmakwai kuma ya shigo. To haka ne ake kira karni, ma'ana karni shekara 100 zuwa shekara 100. Alhamdulillah, saboda haka muke son da kai gaddama abin da baka da sani gare shi ka bata lokacin ka, to goma ka je ka nemi sani. Saboda haka kun ga littafin da larabci an karbuta shi a ƙasar Nijar yake. Kenan mutum na da inci ya ta ya diba ya gani, nan ne za ka gane an yi ma ƙarya ko ba a yi ma. Kuma waɗanda ganin kama a'a an ba su tarihin ƙarya, mu ba mu san ƙarya ba. Abinda muke bukata don ƴan Nijar su gane ina sun kai. To saboda iko tun ka tarbanta katin nake da littafin, saboda ma gwamnatin bai su kula da cewa a kori tarihi ba, ke yasa mun ka aje shi. Amma yanzu sojoji sun gaje suna son a binciko tarihi abin da yaro ya akwai. Na gaya muku akwai garuruwa wajen suna bibi gare su. Na ba ku example kamar Filinge suna bibi gare su, kamar Doso. A lokacin nan ka dan ka dauki sauran kabilun haka suna bibi gare su. Duka man ka dauki ga su da Warikun da na faɗi suna 4 gare su, amma duka babu wanda an ka sani sai Tamajat
da abin da ake kira tuwarat. Amma waɗanda suna biyu din ba kowa ya san su ba, ɗariku dinan da kailun ba kowa san su sai wanda ya karatun tarihi. To kuma duk cikin sunayen buzaye na waɗanda sunaye. To saboda haka muke son mutane da ka tsaya ka yi gaddama abin da ba ka rika ga littafin ka je ka saye shi, in baka saye ma ana ba da haya shi, kana iya ka je ka ba da kartin ka aje ka ɗauka ka sai kai karatu.